Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannan akwai matsalan da ake yi ta cewa hulɗa tsakanin ƙasashe, tsakanin ƙasa da ƙasa. Hulɗa tsakanin Libya da kuma ƙasashenmu na Afirka, abin da ya shafi Najeriya, Nijar, Kamaru, ko in ce Sudan, Chadi da kuma Mali da Burkina Faso da Senegal. Duka waɗannan ƙasashe akwai mutanensu a nan Libya da kuma Gini. Duk wa'annan da Gambia, duk wa'annan ƙasashe akwai mutanensu a Libya. Duk da dai kaso mafi girma na mutanen da suke Libya na ƙasashenmu na baƙaƙen fata sun shafi ne Nijar da Najeriya da kuma Ghana. Wa'annan su ne kaso mafi girma na mutane. Amma kuma hulɗa tsakanin ƙasashen namu da Libya akwai salon irin na danniya wanda ake zargin ƙasashen Turai da ƙasashenmu. Saboda yau ɗan Libya in ya tashi ya ce zai je Nijar ko zai je Najeriya, kai tsaye in ya je su fara babu wani tsatsauran ƙa'idodi da zai kasa cikawa, kai tsaye za ka ji shi ya ji. Amma kuma mu daga ƙasashenmu kafin ka zo nan sai ka sha wahala ta ɓangaren kuɗi da kuma ɓangaren kai da kawowa da kuma ɓangaren tambayoyi me zai kawo. Kuɗin ma za ka ji kuɗin da ma baka iya biyan su ba kowa bane yake da halin da zai kashe wa'annan kuɗaɗe. Sannan kuma ana cewa muna da jami'an ofisoshin jakadanci da suke nan Libya na ƙasashenmu, su ma ba sa gudanar da aiki yadda ya kamata. Suna gudanar da aiki ne daidai da bukatunsu, su maslahar su kenan. Idan aiki ya kawo ka akwai maslaha to za su maka aiki yadda ya dace. Idan kuma babu maslaha, in ba a kore kamata zoma da sauki, amma za ka ji maganganun da za a yi ma gwara ma ka bar wajen ko kuma ka gudu ko ka nemi wata mafita daban da ba ta shafe su ba ta bi hanyar su ba. Amma akwai maslaha abin da ya shafi hatsari ko abin da dai kuɗi za su fito su ma za su ci, to za ka ji sun yi ma tsaye yadda ɗan uwanka zai maka tsaye ko amininka ya maka tsaye a al'amuran za su maka tsaye. Wannan magana za a ce ta yi ɗaci ko ta yi tsauri ko zargin ya babba ne, amma wannan magana ofisoshin jakadancin ƙasashenmu da suke nan ana zargin su kuma akwai shaidu kuma gaskiya ne ma. Ba za a ce dukansu haka suke, amma mafi yawa. Wani lokaci akan ce ba a mugun sarki sai mugun bafaɗe. Mafi yawan masu aiki a ƙarƙashinsu za su maka aiki ne daidai da maslahar da za su samu. Wannan shi ne. Ba za su maka aiki a matsayinka na wakilanka a nan ƙasar. Ka zo nan ba bisa ka'ida ba, wani abu ya same ka dole sai ka bi ta hanyar su za a warware ma abun kaje. Amma in dai babu mafita, babu maslaha ta kuɗi da za su samu su, to ko dai a rika maka je ka dawo ko kuma dai a ce ma abun ai ba hurumin su bane. Duk da yake wani lokaci mu da kanmu ba mu san ƙa'idodin da za mu bi a gudanar mana da abubuwan da muke buƙata. Amma akwai abubuwa da yawa da suke faruwa kafin mu zargi ƙasar mu zargi kanmu da kanmu. Kafin mu zargi ƙasar mu zargi kanmu da kanmu. Akwai abubuwa da yawa da 'yan Libya suke yi ma mu ne muka koya musu. Mu muka koya musu. Su ba su san abun amma mu muka koya musu. Kenan dai al'amarin akwai sarƙaƙƙiya sosai. Muna yi ma ƙasashenmu fatan alkhairi, muna musu fatan su gyara, su kawo ma al'ummar su gyara da kuma tsare-tsare da in za ka fita ga ƙa'idodi masu sauƙi cikawa kuma masu sauƙi ta ɓangaren kuɗi. In mutum zai yi tafiya zamanto akwai takardar da zai mallaka ya zo. In zai koma kuma akwai takardar da zai mallaka ya fice. In kuma nan zai zamana shekara guda, shi ma a mushi tsarin da in ya zo a bashi takarda ko da shekara guda. Aiki kaza yake, aiki kaza ya zo, lokaci zuwa kaza ya fice. Misali, haka zauna ai akwai mutane ma'ilmanta su sun sani. Ayi abun ne ya zama yana da wuya, amma kowa ya san akwai hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, musamman ƙasashen hulɗar tasu tana da ƙarfi irin wannan.